wayannan suke ka yarda to wayannan din waliyai ne mutumin da ya tada bala'i a lahira in banda kama annabin ya isa Abdul Qadir Jilani malaman duk duniya sun sani yana zaune aka ritsa wani mutum a lahira waye ubangijinka waye annabinka yace Abdul Qadir Jilani waye Allah yace Abdul Qadir Jilani mala'iku suka gyara guduma dan mala'ika ka ce masa waye Allah ka kama sunan mutum ka san ba zai barka ba duka wannan kam sai ka sha mala'iku suka gyara guduma suka gyara suka daga billahi lazi sai ga Abdul Qadir Jilanin a kabarin ya tsaya yana tsayawa a kabarin yace mene jama'a ya ga mala'ikun suka ce Allah muka tambaye mu tambaya wajibi ne waye Allah ya ce kai ne yace ku saurara do Allah nan da kuka tambaye bai sani ba to ni ai na sani na san waye Allah ni na san waye annabi saboda haka ku yarda tunda ni na sani a haƙura da tambayansa shi almajiri na ne naji bai sani ba to ni na sani sai a duba saboda ni na sani ya ci albarkaci na suka ce wallahi sai ya ba da amsa ya ce to amsan nan ba za ta bayu ba kuma fa ba a duniya yake wannan rigimar ba a ina a lahira suka ce to mu ko idan bai ba mu amsan nan ba fa duk abin da zai faru yace wallahi ni ma akan ya ba ku amsan nan duk abin da zai faru a lahiran nan zai faru da zaka ga lalle su tunkari mutumin nan ba zai yoyi ba sai koma gurin Allah Allah yace kun tambaye yace bai san ba to me kuke jira ku da karmana ku da keshi inji Allah sun daukar bokoman abun Allah suka zo yace wallahi ku mai da hankali ku ya tara dukan mutumin nan zai ja wa lahirawa bala'i in kuna so a tada hankalin lahira aka ce to yau za a tayar su kuma mala'ikun su kansu ma masifa ce dan suna magana wuta yana fitowa yace idan kuna so a yi tayin hankali a lahira to yau za a yi suka sake dawa gun Allah Allah yace na ba ku umarni ku dake shi suka karbi umarnin da dole sai sun aikata suna zuwa suka daga guduma wadin da aka danki kokuwa da ya kama munkari da wani kiri sai ga ya kwace guduma yace billahi allazi za a yi bala'i yau